kusa kauna sai an bani zuci da taraba so ya fi haɗari. Ina ta kusa kauna sai an bani zuci da taraba so ya fi haɗari. So aniya ɗaya inda biyayya ya fi ya bi ta zuciya sa harshe kaifi mun gina ramin sai kin so zai zurfi so da marata in kin so ta yi karfi So in garban doki haukar kai mamaki. na ci kuli na ci garagon birnin soyayya. Ina sauraron ki mun ga matokar masu adawar kushen soyayya. Inda riko da amana so zai nuna kar da mu zo da hiyana in mun zauna ke na kusanta magana ga sakona so inuwar mu zauna mun bar rana kar sirrin mu tona in mun zana na baki amanar kai soyayya. Ina ta kusa kauna sai an bani zuci da taraba so ya fi haɗari. Kin iya zancen soyayya na zaɓe ki kin haɗa siffar alkunya ga begenki wanda yake son tarbiyya zai rabe ki in kika ratso alƙarya a kalle ki kyawunki ya kai na mamaki na baki kaina da soyayya. Jarumin maza akili kake zo da hanzari inda yau nake na ji na gani san ka zan rike inda sa gudu ke gudu kake rai da yayi bugu tambari kake karka guje mini in rusa soyayya. Mai marari na sannu da aiki Cikin gidana kai ne da mulki ki mun biyayya ki sani shauki ka so a soka ba tauya haƙi are ki kwana yarda na baki hakan zai ban tasiri ribar soyayya. ina ta kusa kauna sai an bani zuci da taraba so ya fi haɗari.